Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau insha Allah mun zo muku da wata cikakkiyar hanya wadda za ku samu kuɗi online ba tare da kun sha wahala ba. Su wannan hanya tana da matukar sauki, tana da matukar amfani kuma za ka ji saukin yin rijista. Su wannan hanyar ba ta da tsauraran doka ka wajen yin rijista, sannan kuma a duk lokacin da ka yi rijista kai tsaye za su baka kyautar naira 700. Sannan idan ka gayyaci mutane za ka samu kuɗi, sannan za ka je za su baka text guda 2 a kowace rana. Sannan kowane text da suka baka za su baka naira 70 gare shi ba tare da ka sha wahala ba. Da haka yan uwa mu shiga bidiyon kai tsaye. So ka mu shiga bidiyon yan uwa da Allah, idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Mana Ruwan TV, muna roƙon da Allah ku daure ku danna mana subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan za ku ga wata kalma kasa a rubuta subscribe, sai ku daure ku danna ta. Kuna danna ta kai tsaye alamun ƙararruwa zai bayyana. Sai ku daure ku danna wannan ƙararruwa, kuna danna ta kai tsaye za ta ba ku zabi, sai ku je zabin sama shine zabin all kenan. Ta haka ne zai sa da zarar mun dora sabon bidiyo YouTube ya sanar da ku ba tare da kun je nema ba. Sannan idan bidiyon ya burge ku da Allah muna roƙon ku daure ku danna mai like, sannan ku yi wa abokanin ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gani karu. Da haka yan uwa mu shiga bidiyon kai tsaye. So da farko yan uwa za mu aje muku link din wannan website a kasan description, kai tsaye da kun je za ku ji mun ce ga link din ne, ku taba shi, kuna taba shi zai kai ku gurin da za ku register. So mu link din mu yana WhatsApp, kai tsaye za mu zo mu shiga WhatsApp kamar haka. Okay, so muna zuwa kan WhatsApp din mu sai mu shiga, muna shiga kai tsaye za ku ga mun shiga wurin da link din yake kamar yadda kuke gani ga link din. Okay, muna zuwa nan kai tsaye sai mu zo mu taba link din, muna taba link din zai ba mu zabi, zai ce mu zabi kalar operar da muke so mu bude da shi. Da haka sai mu zabi kalar operar da muke so mu bude, mu zabi Opera Chrome kamar yadda kuke gani. Okay, so muna taba Opera Chrome kai tsaye za mu jira ya wuce da mu. Okay, so mu yi hakuri zai wuce da mu kamar yadda kuke gani. Okay, gashi nan dai yana so ya wuce da mu, matsalar network ne amma kai tsaye kun ga ya wuce da mu ba tare da wata matsala ba. Okay, so idan kuka duba a nan sama za ku ga a rubuta 700 for new member. So duk wanda fa ya je register wannan website kai tsaye za su bashi naira 700 kyauta, sannan dai zai je text guda 2 a kowace rana za su bashi naira 70 kaga 100 da wani abu kenan. Sannan kuma idan ya gayyaci mutane za su bashi waɗansu kuɗaɗen daban. Da haka wannan hanyar tana da matukar amfani kuma tana da matukar sauki, sannan ba ta da wahala, ba ta da wahala da zaka ce ka abin nan gurin register. Da haka lambar waya ake bukata da password da kuma confirm password, sai kuma wannan code ɗin da kuka gani za ku iya ku bashi a haka nan, kar ku canza komai daga ciki. Wannan dai za ku sa daga lambar waya ku sai password sai kuma password. Okay, sai mu zo mu saka lambar wayar mu kamar haka. Ok, muna zuwa kai tsaye sai mu sa lambar wayar mu kamar haka. Muna saka lambar wayar mu sai mu je zai wuce da mu gurin register. Ok, sorry. Ok, kamar yadda kuke gani muna saka lambar wayar mu kamar haka, sai mu zo kasa mu saka password. Ok, ok, muna saka password din sai mu zo mu ƙara saka shi a nan ƙasa kamar haka. Ok, so za mu zo mu ƙara saka shi kamar haka. Muna saka shi kamar haka kai tsaye sai mu zo mu taɓa register. Ok, muna taɓa register kai tsaye zai nuna muna sonson sifil register sonson sifil idan komai ya normal. Idan kuma da wani damuwa kai tsaye za su nuna. Ok, sorry, idan kuka zo kar ku sa 0 farko kamar yadda kuke gani mun sa 0 farko, bari mu cire shi. Ok, muna cire shi kai tsaye sai mu zo mu taɓa register. Ok, so muna taɓa register, idan kuma ya normal kai tsaye za ku ga sun rubuta mana register sonson sifil kamar yadda kuke gani. Ok, bayan sun rubuta mana kai tsaye za su ce mu yi saving din shi, idan muna bukata mu yi saving din bayanan mu ta yadda duk lokacin da muka zo ba sai mun karasa lamba da password ba, kai tsaye za su ringi ba mu shi mu je mu yi uploading ko mu yi abin nan. Ok, so muna zuwa kai tsaye sai mu rubuta mu taba saving idan muna bukata, idan kuma ba bukata kawai sai mu zo mu taba neba. Ok, bari mu zo mu taba neba. So muna taba neba kai tsaye sai mu zo nan gurin da aka rubuta downloading sai mu taba shi. Ok, so muna taba downloading kai tsaye zai wuce da mu, zai ce mu yi downloading ta wannan hanyar. Ok, sai mu zo mu taba downloading kai tsaye ba tare da wata matsala ba. Muna taba downloading kai tsaye, idan kun kula gashi nan yana yin downloading, ku dan yi hakuri, baya da nauyi sosai, zai downloading yanzu ya gama. Yana gama downloading kamar yadda kuke gani har ya riga ya gama ma downloading. Ok, yana gama downloading kamar haka zai nuna maka open a nan gurin. Ok, so yana nuna maka open kamar haka sai ka taba open. Kana taba open sai ka zo ka taba setting idan ya nuna maka haka. Idan kuma ya je da kai wurin installing kai tsaye shikenan zaka install din shi ba tare da wata matsala ba. So mu da yake Opera mun dade ba mu yi aiki da ta, kuma ta nuna mana mu yi update din Opera ba mu yi ba, shi yasa ta nuna mana haka. Ok, so muna gama abin nan din mu kamar haka sai mu taba alamun nan ta ok, muna taba alamun nan ta ok sai mu yi baya. So muna yi baya kamar
kamar haka zai ce muna mai installing din wannan application kamar yadda kuke gani. Da haka sai mu zo mu taba installing kamar yadda kuke gani nan gurin. Okay, muna taba installing, za ku ga yana yin installing. Da haka ku dan yi hakuri ya gama installing. Bayan ya gama installing bayan ya gama installing zai scanning. Bayan ya yi scanning zai nuna muna open nan kasa kamar yadda kuke gani gashi nan. Okay, so muna zuwa kai tsaye sai mu taba open. Muna taba open za mu jira ya wuce da mu. So bayan ya wuce da mu kai tsaye zai ce mu saka lambar da muka sa da kuma password din da muka sa. Da haka sai mu zo mu sa lambar da muka sa, amma kar mu sa 0 farko kamar yadda kuke gani. Okay, so muna zuwa kamar haka sai mu saka lambar kamar yadda kuke gani. Okay, so yawwa kamar yadda kuke gani za mu zo mu saka lambar kamar haka, za mu cire 0 farko. Okay, so za mu cire 0 farko sai mu saka lambar kamar haka, sai mu zo mu saka password din mu a nan ƙasa. Okay, so muna zuwa muka sa password kamar haka. Okay, muna sa password kamar haka sai mu zo mu taba login. Okay, so muna taba login kai tsaye za mu jira ya wuce da mu. Kamar yadda kuke gani gashi na ya riga ya wuce da mu. Dan haka sun buƙaci mu yi update kai tsaye, ba update za mu yi ba, bari je mu nuna muku saboda zai ci mana lokaci. Sai mu taba not now. Okay, muna taba not now kai tsaye sai mu zo mu taba allow. Muna ka taba allow sai mu zo mu ƙara taba allow. Muna taba allow za ku ga ya bude mana wannan fuska. Kuna iya ku tsaya ku karanta, kuma kuna iya ku ƙara taba. Wannan ma bayanai ne akan su. Da haka kuna iya tsaya ku karanta sai ku ƙara taba, kuma kuna taba kai tsaye zai ba ku waɗansu bayanai, kuma za ku iya tsaya ku karanta sai ku zo, saboda muna sauri ba za mu tsaya mu karanta ba, sai mu zo mu taba got it. Okay, so muna taba kamar yadda kuke gani gashi nan sun ce muna congratulations on because menene free VIP got a 700 menene gashi nan dai kai tsaye sun ba mu ba tare da wata matsala ba. Da haka sai mu taba let's start. Okay, muna tabawa kai tsaye zai bude mana wannan fuskar. Kamar yadda kuke gani bayan ya bude mana wannan fuskar, da za mu zo nan gurin mu duba nan gurin kamar yadda kuke gani gashi nan inda aka rubuta text mu taba shi kai tsaye za ku ga text da guda ɗaya sun ba mu na yau, saboda yau muka register kuma yanzu muka register kuma sun ba mu 500 kai tsaye. Idan muka taba shi muka gama confirm zaka sun ba mu naira 70. To yanzu za mu je mu duba kai tsaye za ku ga kuɗin mu sun zama naira 770 kamar yadda kuke gani. Sai mu zo mu taba mai din nan a nan gurin kamar yadda kuke gani gashi nan dan foton mutum. Okay, so muna zuwa muka taba shi kamar haka zai bude mana wannan fuskar. Bayan ya bude mana wannan fuskar sai mu taba wannan gurin. So muna taba shi, idan kuka zo nan sama bari mu dan yi refresh ku gani. Okay, kamar yadda kuke gani idan kuka duba nan gashi nan an rubuta 700 da naira 70 kamar yadda kuke gani. Nan ga da charge nan kuma ga withdraw. Idan kana buƙatar sa kuɗi sai ka sa, idan kuma baka buƙata, amma dai ban baka shawarar ka sa kuɗi ta wannan hanyar ba. Da haka kai tsaye abinda zaka yi ana kullun zaka zo kai text wanda suka baka anan gurin, zaka zo ka diba ko ka duba VIP 1 misali nan gurin, ko kuma ka duba VIP 2 kamar yadda kake gani ga sunan text guda biyu sun bamu. Okay, so kamar yadda kuke gani gashi nan so riga sun bamu wannan text din. Okay, so mun riga mu yi wannan. So bari mu gani na kasan ga ko zai bude. Okay, so bari mu gani ko zai bude. Okay, so sun riga dai guda suka bamu, mun riga mun yi. Da haka ba sai sun kara mana ba, sai gobe ne za su bamu guda biyu. A kowace rana za su na baka guda biyu kamar yadda kuke gani. Okay, so idan ka zo nan gurin misali ka zo nan gurin da aka rubuta team kamar yadda kake gani, ka taba shi kamar haka zaka ga zai bude maka wannan fuskar. Bayan ya bude maka wannan fuskar zaka zo nan sama zaka ga inda aka rubuta inviting code. Wannan inviting code ɗinka ne, amma ba ruwanka da sai ka yi copy din shi ka tura mutum, ko da baka tura mutum ba, idan ka tura mai link yana budewa zai ga inviting code din shi inviting code ɗinka ba tare da wata matsala ba. Kai dai abin da za ka yi nan inda aka rubuta invitation link gashi nan inda aka rubuta copy nan gaba kamar yadda kuke gani, shi za ka zo ka taba. Kana taba kamar haka za ku ga kai ya rubuta copy successful, ya riga ya maka copy. Za ka je ka tura wa abokaninka, dukkanin wani mutum wanda ya register kai tsaye za a baka wani commission daga ciki. Sannan idan kana buƙatar ƙarin bayani daga kwastomomin su, ko kuma in ce manajojin su, ko kuma in ce members din su, kai tsaye sai ka zo ka taba WhatsApp. Kana zuwa WhatsApp za su baka lamba ka jone da su, kai magana da su, ka nemi ƙarin bayani a gurin su, ko kuma Facebook ko kuma Telegram gashi nan kamar yadda kake gani, za su na yi maka karin bayani idan akwai abin da ya shige maka duhu. Da wannan hanya tana da matukar amfani yan uwa, ya kamata ku bi ta domin ganin kun samu kuɗaɗe online. So kamar yadda kuke gani idan kuka dawo nan gurin da aka rubuta mai din nan kuka taba shi, so kuna taba shi kai tsaye bayan ya bude muku wannan fuskar za ku ga ga recharge, sannan kuma nan za ku ga withdraw. Okay, so idan kuka zo nan gurin da aka rubuta withdraw, idan kuɗin ku suka taro suka kai adadin da za ku withdraw kai tsaye sai ku zo ku taba shi kamar haka. Sai ku zo ku taba nan gurin da aka rubuta withdraw kamar yadda kuke gani. Okay, kuna taɓa wurin da aka rubuta withdraw za ku ga nan ga bayanai nan suka ce account balance za ku ga 770. So idan kuka duba nan sun ce amount, sai ku zo nan gaban wurin ga sai ku taɓa shi. So kuna taɓa shi sai ku sa adadin kuɗin da kuke so. Misali bari mu sa 700, duk da dai misali ne ba wai cirewa zai ba saboda bai kai adadin da zai cire ba. Okay, so sai mu zo mu sa nan account number kamar yadda kuke gani sun ce muna mu sa account number anan, sai mu zo mu zaɓi
sunan bankin mu kamar yadda kuke gani, sai mu zo nan ƙasa mu zaɓi sunan bankin mu, da haka sai mu zo mu nemi First Bank kamar yadda kuke gani. Okay, so za mu zo ƙasa mu zaɓi sunan bankin mu. Ku yi haƙuri, za mu je mu nemi sunan bankin mu kamar yadda kuke gani. Okay, so ku dai dan yi haƙuri da Allah, saboda muna so mu nemo sunan bankin mu domin mu nuna muku yadda za ku yi kuma idan kuka tashi. Okay, so misali bari mu je dai mu gani ga hana First Bank Plus kamar yadda kuke gani gashi nan. Okay, so muna zuwa kai tsaye sai mu taba shi, so muna taba shi zai bude mana wannan fuskar. Bayan ya dawo da mu fuskar screen din wayar mu, sai mu zo mu sa holder name. Misali abinda ake cewa holder name suna account ɗinka. Okay, sai ka zo mu sa kamar haka gashi nan Manar Garba Ato, sai mu zo mu sa bank account kamar yadda kuke gani nan kasa. Okay, sai mu zo mu taba nan gurin, muna tabawa za su ce mu sa account bank account din mu, sai mu sa kamar haka 310-858-6404. Ok, bayan mun sa account number din mu kai tsaye sai mu zo kasa za ku ga inda suka rubuta phone number, sai mu taba shi nan kasa. Muna taba shi sai mu sa phone number din mu kamar haka. So ok, muna sa phone number din mu kamar yadda kuke gani haka, sai mu zo ƙasa suka ce mu sa email din mu. Ok, sai mu sa email din mu kamar haka. So muna cika bayanan mu gabaki ɗaya, sai mu zo mu taba confirm inda aka rubuta confirm nan ƙasa. So muna taba confirm kai tsaye za ku ga sun ce muna operation successful kamar yadda kuke gani gashi nan ma sun ce misali ya cire, amma dai yanzu ba za su ba mu damar cirewa ba. wace rana muke? Muna Asabar ko? To da Lahadi da Litinin ne za su ba mu damar cire wa'annan kuɗaɗen ba tare da mun sha wahala ba. Da haka suna iya wannan bayanan da muka tura musu su cire su sa a can ɗin, amma ba za su shiga account ɗin ba sai gobe da jibi kenan. Da haka wannan hanyar tana da matukar amfani. Yan uwa ya kamata ku bi wannan hanyar domin samun kuɗaɗe ba tare da kun sha wahala ba. So yan uwa kar ku bari a barku a baya, wannan hanyar tana da matukar amfani, kar ku tsake a baku labari. Wannan hanyar ku bi ta domin kuma ku samu kuɗaɗe. Sannan idan ka ga dama kana iya ka sai BIP1 BIP2 duka za su baka tax ga hannun naira 70 za su baka, ko guda nawa ne adadin abin da ka sa, adadin abin da za su baka shi ma dai kowa dai ya san irin wannan. Amma kawai idan baka yi niyya ba sai ka sa wannan ba, kai tsaye ka bar ta a can ɗaya kake neman kuɗin ka, idan ka samu ka yi withdraw cikin kwanciyar hankali ba tare da ka sha wahala ba. Da haka duka anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan ku ji daɗin wannan bidiyo da Allah muna roƙon ku daure ku danna mai like, sannan ku yi abokanin ku shirya wasu Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gani ya karu. Da haka mun gode sai mun sake haduwa a bidiyo na gaba.